Ga wasu shahararrun fina-finan Indiyan Hausa na musamman daga kamfanin Mega, buɗe wuta, na gaba kuma gwaji, sannan da akwai tausayi, sai kuma sojan sama ayya Mega, lamba ɗaya. Kar da in cika ku da surutu, faka-faka domin samun waɗannan fina-finan Indiyan Hausan baki ɗayansu ka saukar a wayanka. Hanya mafi sauƙi shine shiga group namu na BIP. Ba za ka samu waɗannan fina-finan Indiyan Hausan a ko'ina ba sai a cikin wannan group namu da nake muku bayaninsa a koda yaushe. To a gaskiya in dai ka san fina-finan Indiya na suna maka wahalar samu, to nesa ta zo kusa. Kawai ka san kamar wannan number ka yi magana akan WhatsApp ka ce kana son shiga group namu na BIP, group wanda ake sauke fina-finan Indiya na Hausa kowane kala kuma daga kowane kamfani da zaran sun fita. Algaita ne, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Fikira, D-Love da dai duk sauran kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indiya na Hausansa, to muddin ka biya kuɗin ka shiga wannan group namu za ka dinga samun su ka saukar a wayanka ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu haka da a ce kana cikin group namu, daga gefen wannan bidiyon za ka ga duk ga fina-finan da na lissafa muku nan da sunan su da megan su. Daga ka dangwala wannan kibiyan za ka ga fim din ya juya ya sauka a wayarka, za ka iya zuwa ka kalle shi kuma za ka iya tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Dan haka dama ta same ku ga 'yan downloading ga masu kuma kallon ɗaya to hanya mafi sauki da za ka dinga samun fina-finan Indiya na Hausa ita ce wannan. Maimakon ka je kan YouTube ko Vidmail kana faman satin din fim din Indiya na Hausa baka samu, sai dai kai ta ganin tallace-tallace ko kuma tsinke-tsinke ko kuma kai ta ganin tsofaffi ko kuma dai babu haske. To gaskiya wannan shine hanya ta gaskiya da zaka dinga saukar da duk wani fim da ya fita. In yau kamfani ya saki fim ɗinsa na Indiya ko guda nawa ne, zaka same shi a cikin group namu. Sannan duk wasu fina-finai da kake nema na da ne, sababbi ne, amma ka rasa yadda zaka same su, to kai dai kawai ka ɗauki wannan namba ka yi magana kan WhatsApp, za a saka ka a cikin wannan group ɗin da zaka dinga samun su.